Yajuju wa Majuju wai aljanu ne ko mutane? Kuma tarihin Yajuju wa Majuju baya cika sai ka hada da kissar Zulkarnain ma'abuci ƙahoni biyu. Ina ne katangan Zulkarnain? Zulkarnain annabi ne ko sarki? Ina ne katangan Zulkarnain? Ana ce da ita the Great Wall of Gogan, wanda take ta cikin tsakanin tsaunukan Caucasus ta nufi gabashi ta ratsa hamada da tsandauri har zuwa bakin tekun Caspian. Kuma katangar ta ratsa akalla kasashe 10 sai ake hasashe cewa Alexander ma shine Zulkarnain. Sa tambayan ka game da Zulkarnain ma'abuci ƙahoni biyu. Hassan al-Basri ya ce Zulkarnain annabi ne daga cikin annabawan Allah. Annabi Nuhu na da yaya uku, Hamu, Samu da Yafi. Yafi shine mahaifin Turkawa da Yajuju wa Majuju. حتى إذا فتحت ياجوج وماجوج وهم من كل حدب ينسلون. Wa'an yana taɓa bidiyo mai daɗin wannan masu su kalla full su je YouTube channel ina mai suna Hamdala Official ko kuma su shiga ta link ɗin da ke comment a TikTok kuma link ɗin da ke kan bio ɗina. Kar kuma ce in kun kalla kuma ku yi subscribe sai ku ɗan yi liking ku ɗan aje mana tsokacin ku. Wannan kuma tallan in kuka share mana ita kamar kun bamu wasu 'yan daloli ne.